Masoyin kusana mai mallakar kaina ke ce, daga ke ni na rufe kofa. Tariya da kai ne na yarje, na fi so ka masoyin kusana mai mallakar zuciya ta kai ne, daga kai ni na rufe kofa. Samun ki mai tarbiyya. Tariya da kai ne na yarje, na fi so ka masoyin kusana mai mallakar kaina ke ce, daga ke ni na rufe kofa. Ziyara ta soyayya ni zan yi ba goro, a gurin masoyi na din ya zan tauraro, san kana aje a zuciya san ba goro, domin kyautar Allah ne kai a duniya. Tariya da ke ni na yarje, na fi so kin masoyin kusana